rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So a yau na samu wani babban labari wanda yake da hatsari yake da kuma jin daɗin ji. So akan masu mining TapSwap. So TapSwap gaskiya akwai matsala. So matsalan shine idan har baka kalli wannan bidiyon full ba, ba za ka san inda matsalan take ba. Wannan matsala so dan Allah ku yi haƙuri ku bi wannan bidiyon step by step domin ku ga wannan matsala. Na farko dai shine matsalan faɗa muku connect inda muka yi bai ba, wasu yayi wasu bai ba. So inda na ce ma bai ba, so idan ka shiga cikin TapSwap ɗin naka za ka ga connecting successful, so connecting yayi daidai. So idan kuma ka shiga cikin Chrome browser ɗinka a cikin Phantom wallet ɗinka, so ga Phantom wallet ɗin ka shiga ciki, so farin Phantom wallet ɗinka sai ka taɓa wannan alaman settings nan, sai ka taɓa connecting app. So ka gani babu app TapSwap a ciki, alamun bai ba kenan. Kuma a nan guraren zai zo ya nuna maka a cikin TapSwap ɗin Telegram ɗinka zai nuna maka connecting ɗinka yayi daidai. So bara mu shiga magani. So ka gani a nan gurin connecting yayi mission complete yayi. So abin da za ka yi a nan na farko shine ba mai wahala bane connecting ɗin, sai ka shiga cikin ka taɓa open. So yauwa, so ka gani a nan ɗin ma yana ma connecting. So abin da za ka yi na farko dai shine a nan sai ka pasting ɗin wannan link ɗin, ka yi copying link. So ka taɓa copying link, in ka taɓa copying link, sorry, in ka taɓa copying link sai ka tafi wajen cikin Phantom wallet. Ka tafi cikin Phantom wallet. So sai ka taɓa browser ɗin, sai ka pasting ɗin wannan abin nan ɗin da ka yo copy, link ɗin da ka yo copy. So yes, so sai ka danna select wallet, sai ka danna Phantom wallet, sai ka danna connect wallet. So ka gani yayi yanzu sosai. Bari sai ka ƙara zuwa inda za ka tabbatar da yayin, sai ka ƙara dubawa cikin connecting apps ɗin nan. Ka gani apps TapSwap Club connecting yayi. Idan baka yi haka ba wallahi ka yi asara TapSwap ɗinka. Shawara ce ga wanda yake yi, kai maza ka je ka duba, ka je ka yi. Idan baka je ka duba ka je ka yi ba shikenan. Amma shawara ga mabiyana, dan Allah ku je ku duba faka yanzu ba abu ne mai wahala. Dan Allah ka je ka duba, wallahi na fi ka san kai wannan abun nan. So na barka lafiya, masha Allah.